Barkanku da dawowa channel ɗinmu. Barkanku da dawowa. Barkanku da dawowa channel ɗinmu ta wow, it's really hard this time. Really hard. Let me just try my best. Stop laughing at me. You're making me so laugh. Just keep quiet. Barkanku da zuwa channel ɗinmu. Sannunku da zuwa. Kamar yadda muka gabatar cewa za mu yi different software wanda ya danganci Microsoft Word, Microsoft Access, Microsoft PowerPoint da farko kenan wanda duk suna under seat na Microsoft Office. To yau za mu yi abin da ya danganci Microsoft Word. Farko za mu fara bayani akan shi interface ɗinsa, daga nan sannan sai mu tafi mu shiga deep sosai cikin amfani da ita da wannan software ɗin. Kada ku manta mun yi muku alƙawarin cewa in Allah yadda ba zai yi tsayi ba, insha Allah ba zai gundure ku ba. Sannan kuma inda wani gyara da Allah ku sanar da mu domin mu ƙoƙarin gyara wannan gyaran domin abubuwan su ci gaba da bunƙasa, kuma ta nan ne mutane da yawa za su amfana da wannan ilimi da muke ƙoƙarin yaɗawa. Mun gode. Mu shiga aiki da software. Yanzu zan nuna muku farko yadda za ka fara amfani da ita kanta ko kuma yadda za ka yi starting ɗin Microsoft Office Word. Muna da hanya uku wanda za ka iya starting ɗin shi. Either kai clicking a nan wurin icon ɗinka wanda suke kan desktop ɗinka, ko kuma ka zo nan taskbar kai clicking, ko kuma ka zo start button nan ma kai clicking. Bari mu fara nemo na start button ɗin. Sai ka zo kai scrolling down wajejen applications ɗinka, sai ka tafi Microsoft Office folder gashi nan, sai kai clicking akai zai buɗe, sai ka nemi Microsoft Office Word wanda za ka yi typing document, sai ka yi double clicking. Kana double clicking zai kai ka wannan software ɗin. Sannan hanya ta biyu shine in kana da icon a desktop ɗinka, kamar yadda kuke gani nan ga icon na Word a desktop ɗina, sai kana double clicking shi ma akan shi zai kai ka wannan software ɗin naka na Word. Sannan sai nan taskbar kana double clicking zai kawo ka. Yawwa. To gashi yanzu ya kawo mu document ɗinmu, mai pagin document ɗinmu. To yanzu za mu fara bayani akan ita kanta interface ɗin. Da farko abu mafi mahimmanci a Word shine nan office button. Ana kiran shi da office button. Kana clicking akan shi zai kawo ya baka waɗannan information ɗin wanda za mu zo mu bayani sa a cikin lectures ɗinmu masu zuwa, wanda za ku san muhimmancin kowanne button a cikinsu. Ko da ba duka ba dai muhimmansu at least za ku san su. Sannan na biyu shine sai quick access bar da yake gefen shi. Shi kuma wannan quick access bar daga sunan wasu abubuwa ne wanda kake so ka accessing ɗinsu easily. Shine na farko akwai by default, akwai save, akwai undo, akwai undo, akwai redo. Undo domin ka mayar da misali mistakenly kai abu ba daidai ba, kana so ka koma yanda yake da, sai ka yi undo, ko kuma kana so ka koma yanda abin da ka baro bayan ka yi undo shine redo. Sannan sai next abin da za ku sani, wanda next abu da muhimmanci shine a nan wurin za ku ga wasu buttons a nan, wannan su ake kira da menu tabs. Ga su nan bari muku highlighting ɗinsu wajen guda 7. Kowanne yana zaman kanshi, yana da mahimmanci sosai a cikin document ɗin da za mu yi amfani, wanda duk za mu zo a hankali mu nuna mahimmancinsu da amfaninsu. Sannan sai next abu shine ribbon. Wannan ribbon ɗin ya fara ne tun daga nan har zuwa ƙarshe nan gurin. Nan din ribbon ne, amma yana canzawa da yayin da ka danna wani menu tab. Kowanne yana da wannan ribbon ɗin shi daban-daban wanda yake ɗauke da muhimman labarai. Kamar yadda kuka gani na insert gashi ya canza, page layout gashi ya canza shi ma. Sannan sai a nan gefe shi kuma muna da vertical scroller.
Vertical scroller shine zai baka dama kai navigating from up to down ko kuma daga sama zuwa ƙasa na pejin ka na document ɗinka. Sannan sai a nan ƙasa shi kuma muna da status bar. Status bar shine zai baka information dangane da aikin da kake yi, peji nawa ka tafa, sannan adadin word nawa ka tafa a nan wurin gashi nan. Sannan sai next akwai nan kuma shi zai baka dama ka canza views ɗin da suke views ɗin pejin ka a wani iri kake so. Gashi nan ma wani wuri ne da zai baka dama, shi ake kira da page layout menu. Sannan sai next akwai zoom bar. Shi kuma zoom bar shine zai baka dama kai zoomin ɗin document ɗinka adadin faɗin da kake so kuma adadin kankantar da kake so. Kamar yanzu nan na rage shi, nan kuma na ƙara shi. To a lokacin da ka ƙara faɗin shi akwai abu sabo da zai fito wanda shine horizontal bar gashi a nan wurin. Shi kuma za ka yi navigating a document ɗinka daga gefe zuwa gefe. Ya danganta dalilin da ya sa ka tala, maybe ko kana so ka rubuta wani abu ne wanda kake so ka ga girman shi. Shi ake kira da horizontal bar shi kuma. Sannan sai bari nuna muku su kansu wannan view ɗin. A lokacin da ka canza view, wannan view wajen view menu ɗin nan akwai print layout ko page layout ne. Sannan akwai full screen reading wanda zai baka full screen reading. Nan za ka yi closing ɗinsa. To kowanne dai da muhimmancin shi, wanda duk za ku zo ku ga amfanin su a nan gaba a lokacin da muka shiga deep cikin wannan software ta Microsoft Office Word. To kada ku manta ku subscribing, sannan kada ku manta ku ringing bell, sannan again kada ku manta ku sharing, domin a lokacin da kai sharing ilimi wani amfana, kada ka manta shi ma kana da lada. Mun gode. Sai mun haɗu a next video ko kuma in ce next lecture. Sai anjima.